Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba tare da ɓata lokaci ba, ko ka san cewa a tsari na free cash affiliate program za ka iya samun $12 wanda a kuɗin Najeriya ya kai kusan naira 20,000 kenan a kuɗin Najeriya. Ya kai kimanin 20,000 idan ka yi mai affiliate marketing, wato affiliate program a free cash. To zai kawo maka wannan. Menene affiliate program ɗin nan? Shine ka je ka inviting ɗin mutum. Ka inviting ɗin mutum da link ɗinka ka tura mai, ka yi sharing ɗin link ɗinka ka tura mai, shi kuma ya je ya register da wannan link ɗin naka, to za ka samu wannan $12 ɗin. To tashin farko idan ya rijista za su sama $2.50. Bayan ya gama ya yi rijista ya fara aiki, to za su sama kuma $10 ɗin. Mu je mu gaya wannan ta yaya za mu samu wannan update ɗin na free cash. Kamar yadda kuke gani gashi na a ƙasa, ga sai mu zo ruwat a ƙasa, ga ruwat na a ƙasa, ga mu a ruwat. To sai mu zo nan, ga na wuri na an ce inviting friend, sai mu clicking ɗinsa, sai mu taɓa inviting friend. Gashi nan yawwa, kamar yadda kuke gani, duk wanda ya san to wannan sabon update ne, duk da na yi bayani akan wannan abin, to amma sabon update ne wannan, suna bayar da yanzu sun ƙara faɗaɗa abin. Idan ka je kai inviting ɗin mutum za ka samu me, za ka samu $12 lokaci guda, amma za su fara sama $2.50 ne bayan mutum ya fara aiki. Kuma shi wanda kai tura link ɗin ya je register bayan ya fara aiki, shi ko za su sama $10 ɗinka. Shi ne a taƙaice. Kaga ga link ɗinka, in share za ka yi, in kwafi za ka yi, gashi nan sai kai kwafi ɗinsa. Kana yin kwafi ɗinsa, duk wanda ka tura a social media ne, abokanai ne, friend, WhatsApp, ka tura musu, suka je suka buɗe, suka yi register a take a wurin, za ka ga balance ɗinka ya ƙaru, za su baka $2.50 bayan ya fara aiki, yana yin aiki, su za su ƙara ma $10. Wato ma'ana wannan da gaske aikin ya zo yi, ba wasa ya zo yi ba, shi yasa ba sa kuɗin gaba ɗaya, ka kai referral kenan. To ya zama referral ɗinka, sannan duk sanda zai cash out za ka samu me, za ka samu 5 commission na abin da ya samu. Wannan shine a taƙaice. Bari mu zo nan, ga wani wuri na an sa earning, gashi nan earning. To a earning ɗin nan anan za mu zo mu gani nawa muka samu na, ka gani affiliate earning 00, da yake wannan sabon account ne, muna tutorial da shi ne. Gashi na affiliate earning 00, ba a samu komai ba. To sai mu zo, bari mu ƙara taɓa wannan affiliate ɗin nan, ga wani wuri an ce affiliate, gashi nan, kaga referral, sai kaga earning 00, kaga ya commission. To wannan shine dai a taƙaice. Kai daure ka je ka kwafi link ɗinka, duk wanda yake da wannan. Idan baka san me free cash ba, kuma ka haɗu da wannan bidiyon, to ka yi subscribe ɗin channel ɗinmu, ka shiga cikin channel ɗinmu, za ka ga cikakken bidiyo akan free cash da kuma yadda ake buɗe shi da yadda ake aiki. Shine a taƙaice. Ka shiga channel ɗinmu, mun yi part 1, mun yi part 1, part 2. To wannan sabon update ne wanda free cash suka fitar da shi yasa muka bidiyo muka kawo already ga waɗanda suka sani sun san inda muka dosa. Wanda kai kuma a yanzu ka je ka kalli wancan bidiyon namu a wannan channel ɗin tamu mai albarka ta Arewa Money Tips. Ku yi daure ku danna mana subscribe, su yi mana like, ku yi mana comment domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.